Production. Ayere, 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 wata rana ango ne. Ina ta jiran sakonninki, ki turo min ta waya kinki, masoyiya ta karki guje ni. Wata ran ni ango ne. To bacci ya kare danke, na yi shi ya ki zuwa take. Ki taimaka min ki tallafe ni. Soyayya ce mai kau da damuwa. In ka dace ka samu yan uwa, ta saka farin ciki ta kwashe ta damuwa. Ki amince ni mana amince, kaddara ce ga ta cikin muguna ce. Na faɗa na ta ke na rike ba kowa, kin sani zan alkinta, zancen kike ban kewa. Kina ina zan zayyano sunaye, ba mai kama da irin naki, ba mai kama da irin naki. Zainab, Aisha, Ummi, Mommy, Khadija, Asiya, Amira, Amina, Walida, Zulaiha, Samira, Mina, Sara, Jamila, Rashida, Khadija, Bilkisu, Mami, Sarina, Sajjina, Ruqayya, Sumayya, Hasana, Jummai, Larai. Nafisa ba mai suna irin naki, ni na duba sunanki yayi kamar ninki. Zo mai haiba daban kike a ƙawayenki, ko da bansa wane zai kwace minki. Na ci gasa Nafisa ke ɗin ta daban ce, Allah shi ne yaban Nafisa. BZ Mix.